ربار جمعة ميتا كم ما أنا رح جراز أكان نجيه ديو قوديا تتبتا قعلا أبنججن تالكي وانا أجكل التايفن سمي جرمائي كيتشيوا إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي الأولياء والله عزيز حكيم معنا إما بكتيمك والنبي محمد صلى الله عليه وسلم با توكو سني تبس ألا يارق آياتي مكيش ألوك چند كافريسك فتو دشيد غرم مكة صوبيو وانا شيد سيدنا أبو بكر لوك چند سكيش كنكو غويكي فتا وابو كنسا چوا كده كدامو للا ألا ينا تاردم سي ألا يسوكر مسدن سوا يوكو مكر ففيش درن دنر دباكو إيا غننتا ya kuma sanya kalman kafirai ta zamo a ƙasa lalle kalmar Allah ita ce a sama tabbas Allah cikakken mabuwayi ne mai kuma cikakkiyar hikima ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai babu shakka lokacin da quraishawa suka tsananta wajen cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a garin makka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a shekara ta biyar bayan aiko shi yayi musu izini na yin hijira zuwa habasha yana mai ce musu lalle akwai sarki a ƙasar Habasha da ba a iya zaluntan kowa a ƙarƙashin mulkinsa ku tafi can har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo muku maraka ko kuma mafita daga halin da kuke ciki sai wasu daga cikin sahabbai suka tafi can suka sauka a ƙasar suna masu amfana da alhairan da ke ciki da kuma suna kyakkyawan makwabtaka da mazauna ciki suka sami amincin yin addininsu suka bautawa ubangijinsu har zuwa lokacin da suka samu labarin cewa mutanen makka sun shiga addinin musulunci sai suka dauki matakin sake komawa garin makka da suka zo suka ga sabanin abin da aka faɗa musu sai suka ƙara fuskantar cutarwa da tsangwama sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake musu iznin yin hijira a karo na biyu zuwa habasha jagoran wannan tawaga ta biyu ta hijira shine sayyidina Ja'far ibn Abu Talib Allah ya kare yarda da shi lokacin da quraishawa suka san cewa musulmai suna cikin kariya da aminci karkashin wannan adalin sarki wana sarkin Habasha sai suka nufe su sake sanya su dawo da su a karo na biyu sai suka aika wa da Najashi ma'ana sarkin Habasha dan sako na musamman suna masu neman ya sallama musu su a hannunsa sai ya ce musu a'a wallahi ba zan sallama mutanen da suka fake a garina ba mutanen da suka zabi su yi makwabtaka da ni akan kowa lallai sai na kira na ji ta bakinsu daga nan ne sayyidina Ja'far ibn Abu Talib Allah ya kare yarda da shi ya tsaya domin ya mayar da martani akan karairayi da korafin da quraishawa suka tafka da abubuwan da suka riya sai yana cewa ya mai martaba sarki a da mu mutane ne da muke bautawa gumaka muna cin mushe muna halatta abubuwan da aka haramta muna aikata alfasha muna yanke zumunci muna cutar da makwabta mai karfi a cikin mu yana danna mai rauni a haka muke har Allah madaukakin sarki ya aika mana da manzo daga cikin mu mun san danginsa da gaskiyarsa da amanarsa da kamewarsa sai ya kira mu zuwa ga Allah domin mu kadaita shi mu kuma bauta masa mu kuma kauracewa abubuwan da muke yi mu da iyayenmu na bautan gumaka maimakon sa na duwatsu da gumaka ya kuma umarce mu da muyin gaskiya wajen magana da kiyaye amana da sadar da zumunci da kyautata makwabtaka da kamewa ga barin abubuwan da aka haramta na jinanai ya kuma umana mu aikata alfasha da zancen ƙarya da cin dukiyar maraya da yi wa kamammun mata ƙazafi ya umarce mu da mu bautawa Allah shi kadai kada mu hada shi da kowa
وجنبوتا يوم وجمو دين سلا دزكا دا أزمي حكدي سيدنا جعفر اللي تيغب دا كاو الأمور المسلنشي سنة تيغب دا تشيوا سيموكا غزغتاشي موكا إيماني دشي موكا بيشي أكان أبن ديزو دشي موكا بوتاوا الله شي كدي بما حد أشي دا وانا أو جنبوتاوا موكا نيسان چا أبوبوان دا حرم تامنا موكا حالت أبوبوان دا حالت تامنا سيموتا نمو سكت أنغوميمو suka cutar da mu suka fitine mu a cikin addinin mu kawai saboda wai mu dawo zuwa ga abubuwan da suke bautawa na gumaka kuma bayan Allah mu kuma halatta munana abubuwan da muke halattawa da suka tsangwame mu suka zalunce mu suka wahalar da mu suka hana mu yin addinin mu sai muka fita daga garin zuwa garin ka muka zabi mu koftace ka akan wanin ka mun yi kwadayin zama a karkashin ka ya mai martaba sarki mun yi imanin cewa ba za a zalunce mu ba a lokacin da muke karkashin mulkin ka sai Najashi ya ce masa shin kana tare da wani abu cikin abin da yazo maku da shi sai Ja'far ya ce wadai da gaske sai Najashi ya ce karanto mini naji sai ko ya karanta masa farkon suratu Maryam Najashi ya fashe da kuka har gemun sa ya jike saboda hawaye haka ma fastocin da suke tare da shi sun yi kuka saboda karatun da suka ji sannan Najashi ya ce wallahi wannan magana ta fito ne daga hasken da Annabi Isa ya zo da shi ku tafi abin ku wallahi ba zan sallama ku zuwa gare su ba har abada lalle wanda ya kalli waɗannan hijira guda biyu zuwa Habasha da idan basira zai fahimci cewa lalle hijirar musulman farko bata kasance daga kasar kafirci zuwa kasar musulunci bane domin asali ne shi ne a baiwa kasashe kariya da rashin barin su a hannun azzalumai ko ƴan ta'adda hijira ta kasance ne daga kasar da tsoro ya cika zukatan mutane zuwa kasar da aminci da tsaro suka mamaye ta saboda Najashi a lokacin ma ba musulmi bane kawai dai adalin sarki ne da mutane suka amince da addinin su da koma da rayukan su da dukiyan su sakamakon makwabtaka da shi saboda haka ne ake cewa Allah madaukakin sarki yana taimakawa kasa mai adalci koda kuwa kafira ce haka kuma yana kin taimakon kasa azzaluma koda kuwa ta musulunci ce mulki zai iya dawwama da kafirci amma ba zai dawwama da zalunci ba ita azzalumar kasa ba za ta taba dawwama ba koda kuwa shugaban ta musulmi ne lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya adalin shugaba a babban matsayi na kololuwa a ranar alkiyama zai zama farkon mutane bakwai da Allah madaukakin sarki zai yi musu inuwa da al'arshin sa a ranar da babu wata inuwa sai tasa da adalcin irin wannan sarki ne daukacin al'umma take gyaruwa da kuma zaluncin sa ne al'umma take baci da Allah madaukakin sarki yayi wa annabin sa sallallahu alaihi wa sallama iznin yin hijira zuwa garin Madina sallallahu alaihi wa sallama ya bar garin Madina ne cikin nasara da taimakon Allah mabuwayin sarki saboda hijira wani sauyi ne na mai ma'ana saboda gina daula da kuma samar da rayuwarta da cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƴan uwantaka da kuma samar da haɗin kai da daidaita sahun al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi haka ne saboda ya sami damar isar da sakon ubangijin sa mai girma da daukaka zuwa ga halittu Allah madaukakin sarki yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم معنا idan ma dai baku taimakawa annabi sallallahu alaihi wa sallama ba to ku sani tabbas Allah ya riga ya taimake shi a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka su biyu lokacin da suke cikin kogo yake fadawa abokinsa cewa kada ka damu lalle Allah yana tare da mu sai Allah ya saukar masa da natsuwa ya kuma karfafe shi da rundunar da ba ku iya ganinta ya kuma sanya kalmar kafirai ta zamo a ƙasa lalle kalmar Allah ita ce a sama tabbas Allah cikakken mabuwayi ne mai kuma cikakkiyar hikima
أشكرا تتكوس باين هجراني الله مدوغا كنسر كي يبود إيوى النبي صلى الله عليه وسلم أقرم مكة يدور أشياء كان أقرم كارا أفيلي عند متاني سوك شكت كن الدين الله قنجيا قنجيا دقنان سيما أنا هجرا تسويا دق كنت تتشير معنا زوا معنا ما يفات إيدا يلوا تزمو بات دا إياكا دومين تاقا مدوغا كن بانقرور رايوا bayan bude garin makka sai hijira ta zamo zuwa gari hijira daga gari zuwa gari ko daga ƙasa zuwa ƙasa ta kwaranye dama an buƙaci irin wannan hijiran ne a lokacin rauni domin adai Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusuhum qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا معنى للي وعند ملائكو سكتتك تنبينسو دا تشوا مينيني كوكي هاري كوكي يردرا يوركو تتشكن كسك أنشي دولاك أنشي كوكا ذالن تشكنكو سيسو عمسا مصد دا تشوا مؤدن مرونا ناني مرسا كرفي أبايان كسا وسمتاني نسكي كسك أن تبدمو sai mala'iku su ce musu shin kasar Allah ba ta da yalwa ne balle ku yi hijira maimakon ci gaba da zama cikin kaskancin da kuke ciki lalle makomar irin waɗannan mutane da suka aminta da rayuwar kaskanci duk wanda suna da ikon gusawa ita ce azabar Allah azabar jahannam kuma lalle ita ce mafi munin makoma san bai kamata musulmi ya rayu cikin kaskanci ba kamata ya rayu cikin girma da karamci hukuncin hijira ya sauya ne bayan bude garin makka inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hijira bayan bude garin makka abinda ya rage kawai shine jihadi da ninya da safwan ibn umayya ya musulunta aka ce masa babu batun addini ga mutumin da bai yi hijira ba a lokacin yana cikin garin makka sai ya ce ai kuwa ba ma zan koma gida ba har sai na fara zuwa garin Madina ya kuwa tafi garin Madina ya sauka wurin Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib Allah ya kara yarda da shi sannan daga baya ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi ya ce masa Abu Wahab menene yake tafi da kai sai ya ce cewa akai babu batun addini ga mutumin da bai yi hijira ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Abu Wahab ka koma garin Makka ku tabbata akan addininku lalle hijira ta kwaranye abinda ya rage kawai shine jihadi da ninya annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmi na gaskiya shine wanda sauran musulmai suka tsira daga harin harshensa da na hannunsa mai hijira na gaskiya kuma shine wanda ya kaurace wa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana duk da cewa hijira na wuri daga garin Makka zuwa Madina ta kare daga lokacin da aka bude garin Makka sai dai dukan manyan manufofi da kuma ma'anonin hijira suna nan har yanzu su ne kuma ya kamata mu kiyaye domin dai tabbas annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa ita hijira sauyi ne mai ma'ana zuwa ga abin da yafi falala da kyau kaman sauyi daga zaman banza da rashin aikin yi da kasala zuwa ga himma da aiki tukuru da kokari da kyautata aiki hijira daga son kai da ta'assubanci da jahiliya zuwa ga fifita wani akan kai da nuna yan uwantaka ta mutuntaka ta gaskiya da imani da bambance-bambancen da ake da su da kuma haƙƙin dan adam ne ya zabi abin da yake so da yancin yin addini da kyautata makwabtaka da kuma aiki tukuru wajen gina dan adam a fagen ilimi da imani da tunani da ɗabi'u da tattalin arziki da zamantakewa gini mai kyau da nagarta da zai bashi daman gina daula ya kuma sana'anta ci gaba ya kuma biya buƙatun ɗaukacin bil'adama ya kuma kiyaye karamar ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam lalle cikakkiyar fahimtar ma'anar hijira tana nufin lalle hijirar da ba za ta taɓa yankewa ba komin daren daɗewa ita ce hijira daga jahilci zuwa ilimi daga bata zuwa shari'a daga munanan ɗabi'u zuwa kyawawa daga barna zuwa gyarar da duka za su bayar da gudunmuwa wajen gina ci gaba da sake raya ɗaukacin duniya domin dai addininmu addini ne na gini da raya duniya gaba ɗaya Allah madaukakin sarki yana cewa wa an sha'akum min al-ard wasta'marakum fiha
ma'ana shine wanda ya halicce ku daga ƙasa ya kuma nemi da kuraya doran ƙasam lalle al'ummar mu al'ummar aiki ne ba al'ummar kasala ba al'ummar gini ne ba al'ummar rusawa da lalatawa ba al'ummar ci gaba ne ba har abada ci baya ba sifarta bace ya zama dole ga kowanne musulmi ya sa da yake son addinin sa yake kuma alfahari da yi wa addinin sa aiki to ya tsaya aiki yayi aiki wajen daukakar addinin nasa da izzan kasar sa yana ne neman kowanne irin nau'i na yana mai nesantar kowanne irin nau'i na karkacewa da shirme da wuce gona da iri kamar irin yanda wato kungiyoyin yan ta'adda suke yin hijira suna riya cewa jihadi suke yi amma ƙarya suke kuma daga tutocin ƙarya da yaudara ko hijirar da ake yi ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasashe wanda yake kaiwa zuwa ga halaka da kaskanci da wulakanci irin wannan hijira laifi ne a doka zunubi ne a shari'ance domin alfarman kasashe tamkar da alfarman gidaje ne kamar yanda bai halatta ka shiga gidan mutum ba sai da izinin sa haka ma bai halatta ko ka shiga kowace kasa ba sai ta hanyar doka da doka ta amince kamar yanda babu wanda yake so a shigar masa kasar sa ta farauniyar hanya haka ya kamata shi ma kada ya shiga kasar wasu ko ya lamunci a shiga kasar wasu ta farauniyar hanya wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da Allah sai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai a wannan lokaci mai muhimmanci ba za mu manta mu tunatar da cewa lallai watan Allah ubangiji al-Muharram ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma an so a yawaita azumi a cikin sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fiyayyar sallah bayan tafarilla ita ce sallar da ake yi a cikin dare kuma fiyayyen azumi bayan na watan Ramadan shine azumin watan ubangiji wato watan al-Muharram musamma azumin ranar Ashura saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce game da azumin Ashura lallai ina fatan da shine Allah zai yafe zunuban shekarar da ta gabace shi lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo zuwa garin Madina ya ga Yahudawa suna azumi a ranar Ashura sai ya ce wannan fa sai suka ce rana ce mai muhimmanci rana ce da Allah ya tsiratar da bani Isra'ila daga sharrin makiyinsu sai annabi Musa ya yi azumi a ciki sai ya ce aiko ni ne nafi kusa da annabi Musa sai ya yi azumi ya kuma umarci mutane da su yi azumi a ranar sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kara yarda da shi ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi azumin ranar Ashura ya kuma yi umurnin da ya azumi a ranar sai suka ce ya manzon Allah ai rana ce da Yahudawa da Kiristoci suke girmamawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mu shekara mai zuwa ta zo in Allah ya yarda za mu yi azumi a ranar 9 ga wata ma'ana za mu hada ranakun 9 da 10 ga wata mu yi azumi lallai sunna ce yin azumi a ranar 10 ga watan al-Muharram cikan kuma wato cikan wannan sunna shine a hade da ranar 9 ga wata ma'ana 9 da wata da kuma 10 ga watan baki daya muna roƙonka ya Allah ka datar da mu zuwa ga abin da kake so ka kuma yarda da shi ya ubangiji ka sanya sabuwar wannan shekara a wannan karo ta zamar shekaran ƙaruwan alhairai da albarka da nasara da budi da daukaka ga daukacin kasashen musulmai da ma duniya baki daya muna roƙonka ya ubangiji ka yi tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya